Bidiyon mu na yau zai mana bayani ne akan ɗaya daga cikin manyan application ɗin kamfanin Google wanda kowa ya kamata a ce ya san da zamansa kuma yana amfani da shi, saboda kowane ɗan adam yana da buƙatar sa a wannan zamanin. Don haka ba tare da mun cika ku da lokaci ba, a ba mu intro sai mu fara bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da sake saduwa da kowa a wani sabon bidiyo. Kwanan nan muna dan rage yawan yin bidiyo, kun san dole dan adam yana shiga wani hali ya dan huta ko na makamancin haka, amma dai ba damuwa, insha Allah muna muku albishir cewa kwanan nan zamu dawo da karfi, kuma muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba. Muna karanta comment ɗinku, ko da ba ma reply muna jin daɗi sosai, shi yasa ku ga muna danna wasu alamar zuciya. Muna godiya kuma muna buƙatar ku ci gaba da ba mu comment saboda muna ɗaukar shawarwarin ku ko da ba mu reply ba. Bidiyon mu ne yau zai mana bayani ne a ɗaya daga cikin manyan application din kamfanin Google. Kamar yadda kowa ya sani a cikin ku operating system na Android, ma'ana masu amfani da wayoyin Android, kamfanin Google shi yake dauki da wannan operating system. Don haka za ku ga a wannan operating system na Android akwai wasu manyan application wanda har iOS suna amfani da su, sune abin da ake cewa Google Translate. Duk da cewa kwanan nan masu amfani da wayoyin iPhone, kwanan nan iPhone ta yi bayanai akan cewa za ta fidda Translate nata, don haka ina ga za su daina amfani da na Google. Don haka idan iPhone 14 ya fito, wa'inda suke amfani da irin manyan iPhone za su samu Translate na iPhone, da haka za su daina amfani da shi. Wannan application shine abin da ake cewa Google Translate. Wasu sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba, wasu amma sun san shi ba san ma ya amfanin sa yake ba. Dan haka yau muka yanke shawarar cewa a cikin bayanan mu da muke na application din Google masu muhimmanci, za mu ku bayanin wannan application. Wannan application amfanin sa suna da yawa sosai. Kafin mu shiga cikin sa, bari mu dan yi bayanan amfanin sa kadan daga cikin amfanin sa. Misali, duk bayanan da baka fahimta ba da duk yaran da kake so a duniya, zaka iya dauka wannan rubutu. Misali yanzu kamar jarida irin ta BBC ko BOA, irin misali idan sun yi rubutu da turanci kamar Al Jazeera, CNN, irin labarai na duniya, ko a Facebook wani ya postin da turanci, musamman misali kamar 'yan siyasa, tunda za ka ga wasu suna bibiyar shafin 'yan siyasa, shugaban kasa, vice president da sauransu haka, sun yi rubutu da faransanci ko da turanci, kana so ka fahimci me suka ce saboda kana so ka gane bayanin dalla-dalla, ko duk postin din da ka gani, ko a Twitter, musamman Twitter, za ka iya ɗauko rubutun sai ka zo ka fassara shi da yaren da za ka gane, hatta yaren Hausa akwai. Na biyu kuma misali yanzu kamar mutane masu tafiye-tafiye, irin kaje wata ƙasa haka, ƙasa ana faransanci kai kuma baka iya ba turanci ka iya, ko kuma irin misali mutum ya tafi aikin hajji ƙasar larabawa bai iya larabci ba amma ya iya turanci ko wani abu makamancin haka, to na application zai baka dama ka kunna wayarka, idan kai magana da turanci sai ya fassara wa balaraban, shi ma balaraban iya ma da larabci sai yana fassara ma. Ma'ana musamman masu zuwa irin kasuwanci kamar ƙasashen China ko wani abu, za ga wannan ya taimake su, saboda da yawa yanzu zamanin nan za ga irin ana samun matsala, mutum sai ya je ƙasa ya ɗau tafinta sai a haɗa baki da tafintan a cuce shi. Amma yanzu da wayarka za a iya fassara ma yaren da kake so, kamar yadda za mu gani a gaba, da sauran abubuwa makamantan haka wanda sai mun shiga application ɗin. Da haka ba ta da ɓata lokaci ba, kada ku manta da subscribe da like da share. Mu je mu ga yadda application ɗin yake wannan abu. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application din Google Translate. Wannan ita ce fuskar sa, gan shi kamar haka. Ga wayanda suke so su dauko shi, mutum zai iya danna Play Store dinsa. Bayan ya danna Play Store dinsa ya bude, zai iya zuwa nan ya rubuta Google Translate, za ku ga ya bayyana. Misali yanzu daga mutum ya rubuta Google haka, misali Google Translate zai bayyana application din. Kamar yadda kuke gani, zai bayyana kai tsaye, kun gan shi na Google Translate. Sannan kuma za mu ajiye muku link ɗinsa a description, da haka za ku iya danna kai tsaye ya kai ku. To bayan mutum ya yi downloading, ya danna application ɗin ya buɗe kamar haka. Wannan ita ce fuskar farko ta application ɗin da za ta buɗe ma bayan ka yi downloading ɗinsa. Kamar yadda kuke gani a haka zai buɗe. Nan wajen alƙalami ne, idan kana so ka yi rubutu da hannunka za ka iya rubuta SAL, kamar yadda kuke gani, shi kuma zai kwafe ya rubuta ma'ana. Idan kana so misali ka yi rubutun hannu, kamar yanzu misali mutumin da yake so ya rubuta hello, zai iya haka, zai rubuta mar kai tsaye, yana yi yana buɗa mar, kamar yadda kuke gani hello. Sannan mutum zai iya rubuta hi, gashi nan kamar yadda kuke gani. Idan kana so ka rubuta komai da hannu cikin sauki da sauri, za ka iya rubutunka. Amfanin wannan alƙalamin kenan misali. Sai kuma amfanin wannan sautin, za ka iya faɗar saƙo da sauti sai rubuta ma'ana. Misali yanzu idan na danna nan, zan iya cewa hello, kamar yadda kuka gani ya rubuta min abin da na faɗa, wannan ta zan iya cewa ɗin, amma zan iya canja ta. Misali bari ku ga hello.
kun gani ya rubuta min ita kai tsaye. Idan ina so na faɗa mara yana rubutawa. Wannan amfanin kyamara kuma misali yanzu idan kana da hoto ne, don haka bari mu fara bayani dalla-dalla cikin sauƙi da mutane za su gane. Amfanin wani application ɗin kamar yadda muka bayani zai na ma translate ne na abubuwa da yawa. Misali yanzu idan ina so in canja wani kalami, misali kamar daga turanci misali zuwa Hausa, zan iya rubuta how are you, misali how are you, kamar yadda kuke gani haka zai fassara min shi zuwa Hausa, gashi nan yaya kake, misali kenan. Ko kuma zuwa Larabci, misali zan iya cewa Arabic, misali idan na rubuta how are you, misali kamar yadda kuke gani zai maida min shi gashi nan kaif halak. Sannan idan ma kalmar da maida min ta Larabci ban gane ta ba ko kuma ban san yadda zan faɗe ta ba, ga waɗanda suke so su san kalmar Larabci ko kuma yadda za su faɗa, zan iya danna nan don ya karanta min. Ku tsaya ku ji. Kaifa haluka. Kamar yadda kuka ji, misali yanzu kuma zan iya maida shi Faransanci idan ina so in ji ya ake faɗa. Misali kamar yadda kuke gani gashi nan da Faransanci, to watakila ban iya faɗa Faransancin ba, don haka zan iya dannawa don na koya idan ina so in faɗa wani. Misali Comment ça va? kun ji ya faɗa mun. To don haka da irin haka mutum zai na translate, sannan kuma yana koyan yare, ko da kanka zaka iya koya wa kanka kowanne yare da kake so da irin wannan abu. Sannan daga cikin amfaninsa, misali yanzu mu dawo nan mu ɗauka mutum ya je aikin hajji ƙasar Larabawa, shi ya iya turanci, ko kuma misali mutum ya iya Larabci bai iya turanci ba ko na makamancin haka. Kawai mutum zai zo nan, idan misali kana so ka yi magana da wani wanda ya iya yare, misali yanzu mu ɗauka turanci da kuma Larabci, to kai ka iya turanci shi kuma ya iya Larabci, misali kana so ku ɗan tattauna da shi, ko za ka zo ka danna wannan alamar conversation haka. Bayan ka danna zai buɗa ma nan gashi nan turanci nan kuma Larabci, misali gashi nan yanzu yana saurara duk da baya fahimta me nake faɗa saboda yaren Hausa nake. To don haka misali bayan mutum ya gama zaɓa, za ka zo ka zaɓa yaren da za ka yi magana ko na makamancin haka. To bayan ka zaɓa misali wannan turanci wannan Larabci, kawai sai ka zo ka danna wannan auto ɗin, zai na saurara kowanne yare sai na fassara ma. Bar mu gwada misali. Hello. Kamar yadda kuka gani hello ta turanci ga ta nan ya sa mata marhaba a nan wajen. Duk magana ta da ya saurara zai wannan, amma ba ruwanku da ita. Misali yanzu bari in faɗi na Larabcin, ku ga zai saurari na Larabcin ya juya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, kaifa haluka? Peace and mercy of God, how are you? Kun gani ya ɗauki na Larabcin. To haka kana magana da turanci yana saurara yana faɗa wa Balaraban, kai ma shi ma Balaraban yana magana yana faɗa mar. Sannan akwai kuma wata mai amfani, misali yanzu idan ka zo ka danna nan, mutum ya zo settings, sannan ya zo gun da ake cewa tap to translate haka, idan zai ga abin nan a kashe, idan ya kunna shi kamar haka, amfaninsa kawai kamar misali ko da baka cikin application din, misali yanzu mu ɗauka mutum ya shiga nan yana browsing a Opera ko wani abu makamancin haka, kawai duk abin da bai gane ba zai iya fassarawa. Misali yanzu mu ɗauka mutum ya buɗe, to mu ɗauka kamar wannan website ɗin mutum ya shige shi yanzu haka, gashi nan za ga bayan ka shiga za ga sun kawo ma rubutu social blade can help you track YouTube channel waye. Mu ɗauka baka gane turancin ba, kawai za ka danne nan. Ko kuma misali wa'anda irin ake turo musu sako ta email, wani ma ya taɓa ce min an turo masa sako ta email da turanci bai gane ba, to mutum zai iya amfani da wannan damar yana mai da. Misali yanzu idan ka danne rubutun haka, kowane kalar rubutu ne, kawai in dai ka danne shi haka, kai haka misali kai makin ɗinsa duka kamar yadda kuke gani. Bayan mutum ya danne ya yi makin, sorry, bayan ka gama makin kawai za ka ga wasu madannu uku a nan, kana danna su kamar haka, za ga ya ce ma translate, kana dannawa kawai zai ma translate ɗinsa. Kun gani ya bayyana mun translate ɗinsa ga baki ɗaya inda nake so da sauran abubuwa makamantan haka. To amfaninsa kenan in ka kunna shi. Sannan kuma daga cikin amfani wani application din, kamar yadda kuke gani yanzu ina amfani da wifi ne, to dole sai da data yake yi. To amma idan akwai wasu yaruka, mu dauka yanzu kamar kai ka iya Faransanci, kana so da'iman kana mai da abubuwa da Hausa, zaka zabi yarukan da kake so. Misali zaka zo nan kaga offline translate, ma'ana ko ba data sai ka zaɓi yarukan da kake so. Ka kamar English mutum yayi downloading din sa yayi okay. To yanzu misali ina so ina yawan mai da turanci larabci larabci turanci, sai in zo in zaɓi Arabic kawai sai in danna kamar haka, zan ga downloading gashi nan zai ce mun zai ci MB 1045 kawai sai in danna download.
barin ga idan zai saurin downloading misali, to kamar yadda kuke gani idan ya gama downloading to ko da ba data mutum zai iya translate inda yake so. Sannan wannan kyamara amfaninta misali idan ka zo ka danna kamar haka, idan akwai wani hoto misali yanzu mu dauka na ga wani rubutu a Facebook ban gane shi ba, to zan iya screenshot dinsa. Bayan na yi screenshot dinsa ko kuma wani kwali ko wani abu makamancin haka, misali yanzu mu dauka wannan kwalin na ga rubutu na turanci ban gane ba, kawai zan iya daukar sa kamar haka sai in danna misali scanning, misali kamar nan in danna scan sai in yi haka, ko kuma misali ina bangaren turancin, ga bangaren turancin nan misali in ga wani rubutu yanzu kamar haka, wannan rubutun da kuke gani sai in danna mar haka, kun gani zai yi scanning dinsa kai tsaye. bayan ya gama mun scanning dinsa zai kwafe shi sai ya maida mun shi yaren da nake so. kun ga ya kwafi duk rubutun. yanzu ina danna nan select all, ko kun gani yanzu haka ya kwafe shi daga turanci ya maida mun shi larabci kai tsaye. kun ga rubutu. To ko da ba wannan ba misali yanzu idan kana da hand out irin da rubutu da yawa a cikinta, kana so ka maida rubutun cikin wayar ka kai tsaye cikin sauki, zaka iya amfani da wannan damar. kana danna alamar kyamara, in ya scanning rubutun zai zo kamar yadda kuke gani. wannan rubutun shine kawai sai kamar kwafi sai ka tura mutum shi a Facebook ko waye duk inda kake so da sauran abubuwa makamantan haka. wannan na farkon shine yaren da zaka rubuta, wannan kuma shine yaren da zai fassara ma. misali yanzu kun ga zan rubuta ma turanci zai fassara min larabci, idan nayi haka kuma zan rubuta min larabci zai fassara min turanci. idan kuma ina so zan mar haka misali zan je in nemo Hausa misali anan, kun gani dinnan yarukan duniya ne, sai yaran da mutum yake so zai zaba. kamar yadda kuke gani ga Hausa nan zan rubuta mar Hausa misali zan iya cewa yanzu misali yaya kake misali, kun gani ya rubuta min ita da larabci kaif halak misali, kun ganta nan kaif halak. idan kuma da faransanci ne ma yanzu misali French, kun gani wannan comment waye ne, bari mu ji. Comment allez-vous? To kun ji ya faɗa min. To kamar haka dai yaran da kake so, wannan shine da amfanin wannan application ɗin yake. yana da amfaninnuka da yawa, don haka mutum ya downloading ɗinsa zai ci gaba da ganin irin kala amfaninnukan sosai. duka kamar yadda kuke gani wannan shine karshen bidiyon namu. mun ga ƙara tana ta muku idan ya burge ku kada ku manta da danna mana alamar like. na haka anan muke cewa assalamu alaikum.